na bakin boda, na bakin boda, na bakin boda. Yanzu kenan ba idi, yanzu ba sallar idi. My people hear this, sai mu je makwabta, daga nan ma sada zumunta. Garin suna da bajinta. Wai ka manta ne? Ko ka manta ne? Baka da labari ne? Me ke goyin ne? Malam na bakin boda. Na bakin boda, su kake ka raba mu da oda. Sallar guda ba za mu Kano ba, ba za mu hau fly over ba. Ba salifi a Shoprite, kun bar mu outside. Ba zuwa gidan zoo, ba ganin su a dogon ja. Mun yi asarar kayan sallah, zuwa Kano nufin Allah ne. Sai mu bari sai babbar sallah. Kai fa ka ja mana, Wallahi kai ne ka ja mana. na bakin boda. Kai ne ka ja mana. Wallahi kai ne ka ja mana. Cele.